Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a barkan da safiya da fatan kowa ya tashi lafiya. So yau dai za mu wasa muku wani training wanda aka yi a ranar 27 ga watan 5 shekara ta 2023. So za ku gani wannan training ɗinmu na yau. Saboda yau mun yi akwai sabbin player wanda za su fara training a cikin filin mu. So yau za ku fara ganin kalan ainihin bajintar su, sannan ku gani shin za su iya ko ba za su iya ba. So yau ga nan dai coach yana musu jawabi ne kamar yadda kuke gani. Ba tare da ɓata lokaci ba, na san yanzu zai raba musu kaya sai a fara training kamar yadda aka saba. Yaron ba zai iya shi ba daga rana kowai yi mai haka. Dole ne ka buga Allah wai da Allah kan yi gomin lere da Allah dan jihu. Wow, cool.
Wannan kuma wani training ne mai zaman kanshi. Koyon fazin kenan. Barkan ku dai, ya gajiya. Good player. Kai good player. Naka share. Naka share. Yara kuma da su. Kuma da haka. Kuma sai